Dole ne na kwaci Najeriya a shekara ta 2023 don samar da ayyukan yi, Inji Bola Ahmed Tinubu. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a zauren rahotanni inda muke kawo muku labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Idan wannan ne zuwan karo na farko to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar kararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. To sai ku gyara zama domin jin cikakken rahoton. Dan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar APC ya bayyana kaɗan daga cikin tagomashin da ya tanadar wa 'yan Najeriya inda ya ce dole ne ya ci zaɓe. Bola Ahmed Tinubu ya magantu ne yayin da yake kaddamar da abokan takararsa Kashin Shatima a babban birnin tarayya Abuja. Tinubu ya bayyana cewa yana da mafarkin kawo sauyi a Najeriya kuma zai tabbatar da samar da ayyukan yi ga duk ɗan Najeriya. A ɓangare guda ya kuma ce zai tabbatar da an samar da ilimi mai inganci, an tarbiyyantar da yara ƙanana, son ƙasa da ƙaunar zaman lafiya da kuma haƙuri da juna. Tinubu ya ce dole ne mu ci wannan zaɓe domin kawo ayyukan yi, mu kawar da talauci, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, mu tarbiyyantar da jikokinmu ba tare da tunanin rarrabuwar kawunanmu ba ko ƙabilanci. To wannan kenan, kuma da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun sake.